mu ringa yin kairi, sannan mu guje dukkanin sharri, mu guje yin ha'inci. Domin akwai ranar tsayuwa, aikata kairi, mu aikata alkhairi. Aikata alkhairi ƙarshe mu ga alkhairi, mu guje dukkanin sharri ƙarshen shi bai da kairi. Yawan sun ɗauki sharri shi suke gani da kyawu, sharri ba abin ƙwarai ƙarshen shi babu kyawu. Sai ka tuna zaka mutu za a je abin ne ga bar tunanin cewa wai kai kirista ne. To wai ina ko wani da wani ko kowa ne sun mutu sun koma ga Allah za su tadda ayyukan suna ta tuciya ce wai kai musulmi ne da ku ake ta tsara yadda za a cuci al'umma. Sai ka tuna zaka mutu za a je abin ne kanan kowa za ya watsa sai kai sai halinka. Shi kowa na burinsa ajiye ya ɗauka, tabbas wata ran aiko za ka raina kanka. Al'ajabi wai yau wasu ke ta jira ai hatsari su je suna fake da agaji. Jama'a mu ringa yin kairi, sannan mu guje dukkanin sharri, mu guje yin ha'inci. Domin akwai ranar tsayuwa, mu aikata kairi, mu aikata alkhairi. Al'ajabi wai yau wasu ke ta jira ai hatsari su je suna fake su ko wai da agaji su yi sata gun mamacin. Amma kuma ku tuna inda fa ya je kuma da sannu za ku je. Menene riba sharri ko ha'inci? Yau duk abin da za ka samu ƙarshe ko duniya ne. Ina nema don bukata koko don kai kuɗi, abin da dai ka samu duniya ko za ka bashi. Sai ka tuna za ka mutu za a je abin ne ka nan kowa za ya watsa sai kai sai halinka. Sai matambaya gare ka tun anan ko za su so ma nuna maka ayyukan ka ba ja ba jayayya babu musu yau gare ka. Su matambayan kabari ba kamar mutane ba, dukkanin ayyukan ka babu daɗi babu rage. Alheri in ka aikata kwanciyar kalau, sharri ko ba sauki ba sauki. Jama'a mu ringa yin kairi, sannan mu guje dukkanin sharri, mu guje yin ha'inci. Domin akwai ranar tsayuwa, mu aikata kairi, mu aikata alkhairi. Jama'a mu ringa yin kairi, sannan mu guje dukkanin sharri, mu guje yin ha'inci. Domin akwai ranar tsayuwa, mu aikata kairi, mu aikata alkhairi. Mu ringa yin alkhairi, oh shine mafita, shine mafita. Alkhairi shi ya fi. Touch Beats BK first.